Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya nuna mana wannan rana, wannan lokaci na taya waɗannan 'yan uwa namu, abokan hulɗarmu na yau da gobe, mai murna na samun ƙaruwa na aure da suka yi, kamar yadda aka ambace su ɗaya bayan ɗaya su shida. Muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin wannan aure, Allah kuma ya sa zaɓin Allah ne, Allah ya tabbatar da alkhairi a tsakaninsu, Allah ya ba su ikon zama cikin alkhairi. Waɗannan shugabanni da jagororinmu da muke tare da su, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwarku da zuriyarku albarka, Allah ya tabbatar da ku akan alkhairin duniya da lahira. Jan hankali ko nasiha da nake so na yi makaina da su an baye da ku baki ɗaya. Waɗanda yanzu suka yi mata ɗaɗɗaya a cikinsu yanzu suka shiga makaranta. Waɗanda suke da ɗaya suka ƙara su ma sun shiga wata makaranta. Waɗannan makarantu ne na alkhairi. Yana daga cikin alkhairin da bawa zai riska a rayuwarsa shine aure. Aure hanya ce da Allah ya sauƙaƙe abubuwa da dama na riskan alkhairin duniya da lahira a cikinsa. Mutanenmu ne suke mishi kallon kamar wata fitina ne, ko wani rashin zaman lafiya ne, ko wani abu ne na tashin hankali. Amma idan ka kalle shi da tsare-tsarensa da irin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ambata a game da aure, to za ka san aure yana ɗauke da alkhairai wadda a cikin mu'amalan mutane ba komai yake ɗauke da irin abin da aure yake ɗauke da shi ba. Abu na farko, ku zan masu haƙuri da juriya wajen zama da iyalinku. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa istausu bin nisa'i khaira, istausu bin nisa'i khaira. Annabi yace ku ja hankalin junanku wajen zaman alkhairi da mata. Istausu bin nisa'i khaira, annabi yace ku yi wasiya ma junanku, ku ja hankalin junanku, ku zauna da mata a cikin alkhairi. Fa innal mar'ata khuliqat min dila'in, annabi yace saboda mace an halicce ta ne da kashin haƙarƙari. Kamar direct fassara shine a ce maka mace an halicce ta tana da matsala. Wurare da yawa annabi yace wannan matsalan da aka halicci mace da shi ba ta warkewa daga wannan matsala. Saboda haka annabi yace ka kwantar da hankalinka, ka zauna da iyalinka akan wannan tsari. Ku zan masu haƙuri. Abin da ya jinkirtar da ni zuwa da wuri shine shari'an aure nake rigima ce aka kwaso ta, so wadda kuma muka ga in ba mu shigan ba za a iya samun matsala. To wannan yasa na tsaya aka tattauna ta. Zan gutsura muku kaɗan daga cikin abin da ya faru. Shi mijin abin da yake ta kallo shine abin da yake yi mata da abin da ya tsare da abubuwan da ya kiyaye. Idan mutum bai ankara ba, ko da ɗalibin ilimi ne ko malami ne, sai ka samu akwai karatun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bita maka, to in baka gane ba sai mace ta zo da sake biya maka. Akwai abubuwa guda biyu da annabi ya faɗa game da al'amarin mace. Ya ce ya ga wuta, sai ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Annabi ya ce ban taɓa ganin wani abu mai firgitarwa kamar wuta da na gani ba. Take sai aka tambaye shi, aka ce ya Rasulullah, bima? Kala sai ya ce bi kufrihinna. Kila sai aka ce a yakfurna billah. Kala sai ya ce yakfurna al-ashir wa yakfurna al-ihsan. Annabi ya ce suna da butulci wa abokan zamansu, mazajensu, suna da butulci mu kyautatawa.
waɗannan matsaloli guda biyu hadisin Bukhari, yakfurnal ashir shine cutarwa ga mijinsu abokin zamansu, wa yakfurnal ihsan sannan suna da butulci mai kyautatawa. Annabi sai ya ce lau ahsanta ila ihdahunna dahr, inda zaka ɗauki zamani kana hidima wa mace kana kyautata mata, baka so ka ganta a cikin damuwa, duk abinda zaka yi damuwanka ka faranta mata, thumma ra'at minka shay'a, annabi yace sai ta ga wani abu komin kankantarsa da ya musguna mata, qalat za ta ce ma ra'aytu minka khairan qat. To shi yana gaya mun ne ya tsare abinci, ba ta da bukatan zani, ba ta da bukatan kaza. Na ce wannan ai annabi ya ɗau hannunka ya ɗora akan wannan karatun, yaushe kuma za ka bari mace ta zo tukunna tana sake maimaita maka. Annabi ya ce wai furnal ihsan, ita duk abin da za ka mata ba wannan take kallo ba. Inda za ka hana ta zuwa anguwa, akan zuwa anguwan nan sai ta kulla maka wani tashin hankali. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta gaya mana mata an halicce su ne da kashin haƙarƙari, mafi tankwasa daga cikin kasusuwan haƙarƙari shine na sama. Idan ka ce za ka miƙe ta sai dai ka karya kashin, in ka ce za ka yi kaza abu kaza ba zai yiwu ba, duka saboda a baka karatu ne akan ta kasan yadda za ka zauna da ita. Wanda ya fahimci haka zai samu sauki na zama da mace. Amma idan tunaninka ta zama kamanka, to ya za a yi ta zama kamanka? Ai ba ta zama ma macen ba kenan, in ta zama kamanka ta zama namiji kenan. Saboda haka ku zama masu haƙuri da juriya da bibiyan halaye irin nasu da kuma yadda suke. Yana daga cikin hanya da Ubangiji ya sauƙaƙe riskan alkhairan duniya da lahira shine kyautata zamantakewa da mace. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace akmalul mu'minina imana, mafi cikan imanin mu'minai. Inda za a ce dukkanmu da muke tare a nan mu'minai ne, Allah ya sa haka ne, to waye yafi cikan imani? Annabi yace ahsanuhum khuluqa, wanda yafi kyawawan ɗabi'u. Annabi sai yace wa khiyarukum li ahlihi, zababbunku nagartattunku mafiya falalanku, annabi ya ce su ne zaɓaɓɓu a wajen iyalinsu. Duk yadda za ka zama abucin alkhairi, to ya zama alkhairin nan kai ma'abucin alkhairi ne a wajen iyalanka. A wata riwaya annabi ya ce khairukum li ahli, mafi alkhairinku, annabi ya ce shi ne mafi alkhairinku a wajen iyalansa. Annabi sai ya ce fa ana khairukum li ahli, ni ne mafi alkhairinku a wajen iyalena. Duk yadda mutum zai zama mai kyauta, duk yadda mutum zai zama mai sakin fiska, duk yadda mutum zai zama mai kyautata mu'amala, annabi ya ce mafi alkhairi shine wadda wannan kyautatawan da sakin fiskan da kyautarsa da alkhairinsa ya zama a cikin iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiyar da mutum ya ɗauka ya ba da ita fi sabilillah, da dukiyar da mutum ya ɗauka ya ba da ita domin a ‘yanta bawa ya bauta ma Allah a cikin ‘yanci, dukiyar da mutum ya ɗauka ya ba ma wani miskini, annabi ya ce da dukiyar da mutum ya ɗauka ya yi hidima wa iyalansa, wadda Allah ya fi ba da babban lada a kai shine wadda ya yi hidima wa iyalansa. Duka waɗannan rarrashin zuciya ne ga kowane magidanci musulmi wadda ya yi imani da Allah na ya rike iyalansa cikin alkhairi. Yana daga cikin wasiya ta ƙarshe da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yi wa al'ummarsa, as-sala wa ma malakat aymanukum, yace ku tsare sallah, ku kiyaye sallah. Annabi yace kuma ku kula da dukkan ababen da suke karkashin ku. Malamai suka ce wa ma malakat aymanukum ya shafi kuyanginsa, ya shafi dabbobinsa, ya shafi iyalansa, duk wani abu da yake karkashin kulanka. Annabi yace ka kula da wannan abun da kyau. Annabi yace ka sauke duk abin da yake kanka na hakokinsu. Saboda haka ku zama masu juriya, masu jajircewa. Wanda yake da ɗaya yayi biyu zai ga sabon shafi.
wadda bai fara ba yanzu, wadda bayi da shi yanzu ne yayi, shi ma zai ga sabon karatu. Wataƙila zai ɗauka yadda ake soyayya a wajen haka za a zo a ci gaba da yi. To amma duk wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama ya yarda cewa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗora shi a kai na shiriya shine shiriya, kuma shine abin da zai riƙe, shine abin da zai yi tafiya a kai, to babu inda zai isa zuwa gare shi in ba alkhairi ba. A wani hadisi annabi ce fattaqullaha fin nisa, fattaqullaha fin nisa fa innakum akhastumuhunna bi amanatillah. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah game da al'amarin mata, ku ji tsoron Allah wajen kula da su, rike su, ba su hakkokinsu da kuma kyautata musu. Annabi ya ce domin kun rike su ne a ƙarƙashin aurenku bisa amanar Allah. Wannan mata da ka ganta a gidanka, kar ka ɗauka amana ne kawai ne iyayenta suka baka. Annabi ya ce amana ce ta aure. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah wajen kulawa da su. Tabbas idan kuka zama masu tafiya akan abin da shari'a ta ɗora ko a kai, akwai riba, akwai alkhairai wadda za a riske shi a nan duniya, kuma a riske shi in an koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan aure. Sannan ku kuma masu ɗaɗɗaya da kuka yi bibbiyu, ku ɗan tsaya tukunna na ciki kafin ku je uku. Kar haka kawai kuma mu ji kun je ku uku kuma. To Allah ya sa albarka. Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Allah ya sa albarka cikin wannan aure. Allah kuma ya tabbatar da ku akan alkhairin duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yakfurnal ashir wa yakfurnal ihsan. Annabi ya ce suna da butulci wa abokan zamansu, mazajensu. Suna da butulci mu kyautatawa. Waɗannan matsaloli guda biyu, hadisin Bukhari, yakfurnal ashir shine cutarwa ga mijinsu, abokin zamansu, wa yakfurnal ihsan, sannan suna da butulci mu kyautatawa. Annabi sai ya ce lau ahsanta ila ihdahunna dahr, inda zaka ɗauki zamani kana hidima wa mace, kana kyautata mata, baka so ka ganta a cikin damuwa, duk abinda zaka yi damuwanka ka faranta mata, thumma ra'at minka shay'a. Annabi yace sai ta ga wani abu komin kankantarsa da ya musguna mata, qalat za ta ce ma ra'aytu minka khairan qat. To shi yana gaya mun ne ya tsare abinci, ba ta da bukatan zani, ba ta da bukatan kaza. Na ce wannan ai annabi ya ɗau hannunka ya ɗora akan wannan karatun, yaushe kuma za ka bari mace ta zo tukunna tana sake maimaita maka. Annabi ya ce wai furnal ihsan, ita duk abin da za ka mata ba wannan take kallo ba. Inda za ka hana ta zuwa anguwa, akan zuwa anguwan nan sai ta kulla maka wani tashin hankali. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta gaya mana mata an halicce su ne da kashin haƙarƙari, mafi tankwasa daga cikin kasusuwan haƙarƙari shine na sama. Idan ka ce za ka miƙe ta sai dai ka karya kashin, in ka ce za ka yi kaza abu kaza ba zai yiwu ba, duka saboda a baka karatu ne akan ta kasan yadda za ka zauna da ita. Wanda ya fahimci haka zai samu sauki na zama da mace. Amma idan tunaninka ta zama kamanka, to ya za a yi ta zama kamanka? Ai ba ta zama ma macen bi kenan, in ta zama kamanka ta zama namiji kenan. Saboda haka ku zama masu haƙuri da juriya da bibiyan halaye irin nasu da kuma yadda suke. Yana daga cikin hanya da Ubangiji ya sauƙaƙe riskan alkhairan duniya da lahira shine kyautata zamantakewa da mace. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace akmalul mu'minina imana, mafi cikan imanin mu'minai. Inda za a ce dukkanmu da muke tare a nan mu'minai ne, Allah ya sa haka ne, to waye yafi cikan imani? Annabi yace ahsanuhum khuluqa, wanda yafi kyawawan ɗabi'u. Annabi sai yace wa khiyarukum li ahlihi, zababbunku, nagartattunku,
mafiya falalanku annabi ya ce su ne zaɓaɓɓu a wajen iyalansu. Duk yadda za ka zama abocin alkhairi to ya zama alkhairin nan kai ma'abucin alkhairi ne a wajen iyalanka. A wata riwaya annabi ya ce khairukum li ahli, mafi alkhairinku annabi ya ce shine mafi alkhairinku a wajen iyalansa. Annabi sai ya ce fa ana khairukum li ahli, ni ne mafi alkhairinku a wajen iyalaina. Duk yadda mutum zai zama mai kyauta, duk yadda mutum zai zama mai sakin fiska, duk yadda mutum zai zama mai kyautata mu'amala, annabi ya ce mafi alkhairi shine wadda wannan kyautatawan da sakin fiskan da kyautarsa da alkhairinsa ya zama a cikin iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiyar da mutum ya ɗauka ya ba da ita fi sabilillah, da dukiyar da mutum ya ɗauka ya ba da ita domin a ‘yanta bawa ya bauta ma Allah a cikin ‘yanci, dukiyar da mutum ya ɗauka ya ba ma wani miskini, annabi ya ce da dukiyar da mutum ya ɗauka ya yi hidima wa iyalansa, wadda Allah ya fi ba da babban lada a kai shine wadda ya yi hidima wa iyalansa. Duka waɗannan rarrashin zuciya ne ga kowane magidanci musulmi wadda ya yi imani da Allah na ya riƙe iyalansa cikin alkhairi. Yana daga cikin wasiya ta ƙarshe da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yi wa al'ummarsa, as-sala wa ma malakat aymanukum. Yace ku tsare sallah, ku kiyaye sallah. Annabi yace kuma ku kula da dukkan ababen da suke karkashin ku. Malamai suka ce wa ma malakat aymanukum ya shafi kuyanginsa, ya shafi dabbobinsa, ya shafi iyalansa, duk wani abu da yake karkashin kulanka. Annabi yace ka kula da wannan abun da kyau. Annabi yace ka sauke duk abin da yake kanka na hakokinsu. Saboda haka ku zama masu juriya, masu jajircewa. Wanda yake da ɗaya yayi biyu zai ga sabon shafi. Wadda bai fara ba yanzu, wadda bayi da shi yanzu ne yayi, shi ma zai ga sabon karatu. Wataƙila zai ɗauka yadda ake soyayya a wajen haka za a zo a ci gaba da yi. To amma duk wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama ya yarda cewa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗora shi a kai na shiriya shine shiriya, kuma shine abin da zai riƙe, shine abin da zai yi tafiya a kai, to babu inda zai isa zuwa gare shi in ba alkhairi ba. A wani hadisi annabi ce fattaqullaha fin nisa, fattaqullaha fin nisa fa innakum akhastumuhunna bi amanatillah. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah game da al'amarin mata, ku ji tsoron Allah wajen kula da su, rike su, ba su hakkokinsu da kuma kyautata musu. Annabi ya ce domin kun rike su ne a ƙarƙashin aurenku bisa amanar Allah. Wannan mata da ka ganta a gidanka, kar ka ɗauka amana ne kawai ne iyayenta suka baka. Annabi ya ce amana ce ta aure. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah wajen kulawa da su. Tabbas idan kuka zama masu tafiya akan abin da shari'a ta ɗora ko a kai, akwai riba, akwai alkhairai wadda za a riske shi a nan duniya, kuma a riske shi in an koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan aure. Sannan ku kuma masu ɗaɗɗaya da kuka yi bibbiyu, ku ɗan tsaya tukunna na ciki kafin ku je uku. Kar haka kawai kuma mu ji kun je ku uku kuma. To Allah ya sa albarka. Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Allah ya sa albarka cikin wannan aure. Allah kuma ya tabbatar da ku akan alkhairin duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.